Ku danna subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura a YouTube channel namu mai suna IBB Gala Gombe TV. Mun gode. Ashe na kamu da so nai nisa a ciki ban fargo ba. Gidan sarauta soyayya ta mai da ke ba ƙarya ba. Ka ɓoye zahiri ka bayyana baɗini ba daidai ba. Waka sadaukarwar da kai a garin ba ta yi mini daɗi ba. Kin koya mini so taran da na ganki ba zan manta ba. Gidan sarauta ta can zan kai ka mu tare mata. Magana daga bakina ni na san ba ta yi maka daɗi ba. Wannan kyautar a gare ni ba za ta zama mai girma ba. Biyan da muka yi saboda kamar wuya a raba mu abin duba. Zan cika alƙawari idan har kai ne za ka zamo nawa. Daure daure dan wata kar da ki mance, dan uwana ne shi ba abin da ba zan iya yi domin shi ba. Abinda nake zato in samu gunki masoyiya, idan kika ganni zaki sake fuska ki dariya. Sabanin haka na riska ya kona mini zuciya. Me aibu nan da yasa kika kini ido bai hango ba. Ina shaida ma ba san ka a zuciyata. Cusa ka akai min kuma babu gurin ka cikinta. Tuni na gina soyayya ta da shi har ta yi tsiranta. Na tanadi soyayyar da za na yi maka idan muka yi aure. Kimin alfarma ki so kani na fiye da ni, zai baki kulawa da za ta sanya ki manta da ni. Na san shi kwararre ne gogagge zai kada ni. Na gode dan uwa, albarka na tare da kai ma. Ni ban gane ba, uzurina ba za ku duba ba, tausayina ba za ku ɗauka ba. Abinda nake so ba za na samu